Mawuyacin abu ne ka samu wani gwamna da ya samu yabo daga kasashen duniya kamar gwamna Ganduje. Ba raba ɗaya biyu, duk wanda ka nemi da ya samo gwamnan wata jiha da ya samu yabo da jinjina daga kasashe masu ƙarfin ci gaba da faɗa a ji a duniya irin gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano, ko shakka babu an haɗa shi da gagarumin aiki mawuyaci. Domin gwamna Abdullahi Umar Ganduje shine gwamna ɗaya tilo a Najeriya da ya sami yabo da jinjina daga ƙasashen duniya har guda 5 a cikin ƙasa da wata ɗaya kacal. Misali na farko, a wata ziyara da mai girma gwamna ya kai ofishin jakadancin ƙasar Masar da ke Najeriya, tun da farko jakadan ƙasar ta Masar Malam Hussein Hanafi ya bayyana ɗumbin ayyukan ci gaban al'umma da raya jiha da mai girma gwamna ya aiwatar a jiharsa a matsayin sabuban da suka taimaka masa jama'a suka sake zaɓarsa a karo na biyu, kamar inda ya ce, mai girma gwamna, ayyukan alkhairi da ka gabatar a wa'adin zangon mulkinka na farko ga jama'arka shine ya sa al'umma suka sake zaɓarka a wa'adi na biyu. Ina yi maka murna akan wannan nasara da ka samu, in ji jakadan ƙasar ta Masar. Ya kuma ƙara da cewa, mai girma gwamna, haƙiƙa ƙasarmu ta Masar tana mai yaba maka bisa sabon tsarin da ka bijiro da shi na zamanantar da karatun allo a jiharka. Sai dai muna tunatar da kai cewa sauya wani tunani da mutane suka daɗe da ginuwa a kai ba abu ne mai sauƙi ba. Akwai ƙalubale matuƙa, amma kada ka karaya, ka jure, da sannu za ka yi nasara. Kuma sauran jihohi za su yi koyi da kai. Muna baka tabbacin samun haɗin kai da goyon bayanmu. Na biyu, idan muka waiwaya kan ƙudurin gwamna Ganduje na fara bayar da ilimi kyauta kuwa, a nan ma ya samu yabo da jinjina daga mashahuriyar ƙasar nan ta duniya, wato Amurka. Inda ofishin jakadancin ƙasar ta Amurka da ke Najeriya ta bakin Madam Kathleen Fitzgibbon ta bayyana cewa, mai girma gwamna, hakika ƙasar Amurka ta yaba ƙoƙarin gwamnatinka kan ayyukan bunƙasa fannin ilimi, musamman ma ƙudurinka na fara bayar da ilimi kyauta tun daga firamare har zuwa babbar sakandare. Ba shakka wannan wani mataki ne da zai taimaka wajen ci gaba da bunƙasa ci gaban jihar gaba ɗaya. Misali na uku, a fannin tattalin arziki ma mai girma gwamna ya sami yabo da jinjina daga babbar ƙasar nan mai ƙarfin harkokin kasuwanci ta yankin daular Larabawa, wato Dubai, inda suka yaba masa kan harkar ilimi da kuma ba shi tabbacin samun haɗin kansu wajen yin aiki tare domin samun ci gaba mai amfani. Wannan na kunshe ne cikin bayanan da jakadan kasar ta Dubai a Najeriya, Dr. Fahad Ubaid Altaflak, ya gabatar a lokacin da gwamna Ganduje ya ziyarce shi a ofishin jakadancinsa da ke Abuja kan manufar samar da ƙaƙƙarfar alaƙa tsakanin jihar Kano da ƙasar ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE, inda har ma jakadan ya ƙara da cewa, saboda mahimmancin da jihar Kano ta nuna, la'akari da yadda ka kawo mana ziyara ta musamman a yau, mai girma gwamna, ina baka tabbacin ƙulla wannan alaƙa Twin City Concept a tsakanin jihar Kano da ƙasarmu ta Dubai. Domin ci gabanmu gaba ɗaya, matuƙar kun karɓa za mu iya farawa nan ba da daɗewa ba, domin jihar Kano cibiya ce ta kasuwanci a arewa da ma wasu yankuna na Afirka, in ji jakadan. Misali na hudu, ita kuwa ƙasar Faransa cewa ta yi, saboda irin managartan nasarorin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta cimma a fannin ilimi, waɗanda tuntuni muna biye da su, za mu tabbatar da mun ba wa jihar Kano kulawa ta musamman, kuma za mu haɗa gwamnatin da sauran hukumomi na duniya domin su tallafi sashen iliminta. Wato kalaman na jakadan ƙasar ta Faransa a Najeriya kenan, Mr. Jerome Pasquaya, a yayin da mai girma gwamna ya ziyarci ofishin jakadancin nasu da ke Abuja.
Misali na biyar, ita ma gwamnatin ƙasar Birtaniya wato Ingila ta jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan ƙudurinsa na fara bayar da ilimi kyauta tun daga firamare har zuwa babbar sakandire a jihar Kano. Mun yaba maka da wannan kyakkyawan tsari da ka bijiro da shi wanda ke kunshe da manufar kare yara da kuma gina musu gobensu. Shawarar da ka yanke ta shirya taron masana don tattauna wannan batu ta yi daidai. Muna fatan gwamnatin ka za ta ci gaba da ɗaukar wannan batu da mahimmanci. Mr. Gil Atkinson, babban jami'in riƙon ma'aikatar ƙasar Birtaniya da ke Najeriya, shi ne ya bayyana hakan a lokacin da gwamna Ganduje ya kai masa ziyara ofishinsa da ke Abuja. Ba shakka, wannan nasara ce gagaruma da ba kowane gwamna ne zai same ta cikin ƙanƙanin lokaci irin wannan ba. Kuma hakan wata 'yar manuniya ce da ke ƙara shaidawa duniya cewa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaba ne wayayye da ke amfani da wayewa da iliminsa da basirarsa wajen jawo hankalin ƙasashen duniya zuwa jihar Kano domin ƙara samun ci gaba mai ɗorewa. Na gane biri tsallansa yake, idan ya ji motsi sai ya tsaya.